Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa da abokai da ke bibiyar da wannan channel na India Hausa TV, ina muku da kwa fata alkhairi. Ina mai sanar muku da cewa wannan buƙatar dora muku fina-finai a complete kuma masu haske masu clear a YouTube. To amma matsalar guda ita ce YouTube ba za su bari mutum ya dora film complete din shi ba. Ba za su bari mutum ya dora complete film ba, ko kuma film ya zama yana da haske ko yana da clear. Za su bari mutum ya dora shi ba, za su bloge in YouTube in ne. Shi ne yasa nake da yin wayannan postin da kuka gani. To ko wura haka nan dai alhamdulillah za a cewa. Sannan ga wanda suke bukata su shiga group namu na BIP wanda muke saka mutum, za ka shiga a duk wata za ka rika samun film fiye da 100 da wani abu ma. A duk wata kowace Lahadin Laraba za mu saki film fiye da 20, fiye da 30 mago muna saki rana guda. Lahadin Laraba duk muna sakin fina-finai zabi. Wanda ke jin Faransai ko wace Mercredi da Dimash muna sakin sabbin fina-finai. Wannan shine. Sannan wannan group namu ba takura maka, ka sauke duk film inda kake so. Ka sauke duk film inda kake so, kai download din shi a wayarka, kuma kana iya kalla a cikin group namu na BIP. Ko ba ka da Telegram, muna iya saka ka a cikin group namu na BIP na WhatsApp. Muna iya saka ka a cikin group namu na BIP na WhatsApp. Idan kana aiki da WhatsApp, kana aiki da Telegram, wannan duka insha Allah za mu iya saka ka a cikin group namu na BIP. Ba wani abu na sani sai to ni muku wannan magana ba, saboda YouTube ba sa bari mutum ya yi posting in film in da zamana yana da security sosai. Duk film da yake da security, musamman ya zama na wajen waka su masu fina-finan waka fina-finan, ta yi samun tsaro sosai. Ta yi samun tsaro sosai, saboda da mutum ya dora irin hakan za su blocking in YouTube channel din magabaki daya, mamakon su blocking in bidiyon shi kadai. Kun ga hakan insha Allah. Kenan ga duk wanda yake bukatar complete fina-finai da muke dorawa kowace Lahadin Laraba, ka samu film mai clear, mai haske mai kyau kuma dai ingantaccen film, to ka je ka danna wannan link, da yake saman wannan profile na YouTube channel lau. Sai ka exactly sai cikin channel ɗina wanda muke saka fastoti, za ka ga channel ɗin M Shafi'u TV aka saka. M Shafi'u TV aka saka channel ɗin. Ko ka ce cikin Telegram ɗin kai sace M Shafi'u TV, channel ɗina ne zai hito a farko, dan ni ne da wannan suna mai wannan channel ɗin. Ina muku da fatan alkhairi. Sannan duk ko ina kake insha Allah za ka samu fina-finan mu da zaran ka mu magana a WhatsApp. Sannan kuma lamba ta tana na a kan profile, haka zalika ta a kan profile wannan YouTube channel ɗin. Ka diba kan profile ɗin wannan YouTube channel ɗin, za ka ga lamba ta tana nan, tana WhatsApp, tana Telegram. Ita nika WhatsApp da ita nake Telegram. Kina a duk inda kai min magana insha Allah za a san yadda za a yi a saka ka cikin tsarin group na BIP. Musamman mutane suna cewa suna shiga YouTube suna downloading baya samun fina-finai, to ka je malam ka shiga group BIP. Yawa, ina muku da fata alkhairi. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon da Allah ya taimaka yi ma ƴan uwan shi share, saboda akwai wanda suna buƙatar fina-finai Indiya Hausa sosai da sosai yadda kuke tunani ma, to ba sa samun hanyar da za su samu su shiga group, ko kuma su shiga group na BIP yadda za a rika tura musu fina-finai akan lokaci a yadda suke son su kuma dai. Yau ina muku fata alkhairi. Da Allah duk wanda ya gamu da wannan bidiyon yayi sharing, yayi liking in bidiyon, ya farta jan shi ga abokanansa, kuma ga wanda ke sani, wanda suke da irin wannan bukatar kallon ina fina-finai na Indiya Hausa da ake fassarawa a kowane lokaci. Ina muku fata alkhairi. Anan jawabin nawa zai tsaya insha Allah, kuma sai wani lokaci na gaba. Na gode sosai. Ku yi liking, ku yi sharing wannan YouTube channel din. Ni ne naku M Shafi'u TV daga Niger.